We are in 2026 now. So na san 2025 maybe kina business amma baki samun sales kamar yadda kike so. So ki biyo ni sannan a hankali domin kawo maki sabbin dabarun kasuwanci da kuma sababbin businesses wa'anda zaki ki kirkire su ba tare da sun yawa ba kuma ki samu alkhairi da yawa a cikin su. So ya kamata wannan business din da kike yi ya kamata in kin ga baki samun sales so maybe ba shine business din da ya kamata ke ba. Akwai damammaki da yawa, akwai kayayyaki da yawa wanda zaki importing ki kawo ki saida ba tare da kin samu wa'anda ma ke yin kasuwancin kusa da ke ba ko kuma wa'anda ke saida irin abin kusa da ke. So hakan zai sa dandana cikin ikon Allah in kin kawo kayan ki saida dandana ki cire ribar ki sannan ki ƙara siyo wasu kayan. So da haka zaki ga business ɗinki yana improving, kina samun abin da ya kamata ki samu na ci gaba. So ki biyo ni sannan a hankali cikin series ɗina na Importation Gold Mine series inda zan riƙa kawo muku different business ideas wa'anda za ku yi importing ku siyo daga ƙasashe daban-daban, amma za mu fara da China saboda sun fi kayayyaki varieties wa'anda za ki siyo ki kawo ki saida ki samu alkhairi sosai. Akwai businesses fa da yawa wa'anda za ki ga wani in yi ƙirƙiri business ɗin shi za ki ga in no time cikin ikon Allah ya samu kasuwar da ya kamata ya samu ɗaukaka ta sanadiyar business ɗin shi. So wannan tabbas ya yi market survey, ya yi bincike kafin ya fara business ɗin shi. So kuma wanting da business yana buƙatar ki ga shin me mutanen kusa da ke suke so, ko kuma shin in online zaki business ɗinki wa'anne irin kaya ne zaki samu ki wannan sourcing unique items wa'anda duk wanda ya ci karo da kayanki akan social media handle ɗinki abin zai bashi sha'awa har ya ji dole yana da buƙatar wannan abu ya siya ya patronizing ɗinki. So ki biyo mu sannan a hankali, kada ki manta ki following, ki liking, ki sharing domin samun damammaki na business da kuma samun alkhairai masu tarin yawa.